ni ne na zama kamar ba ni ne ba. Rayuwa kenan ai babu yanda ba ta sauyawa. Nake yin ta da na miƙe ko'ina na je in fafata. Makaranta na yi duna kare ta, da sana'a du'a dan na cimma bukata ta. Shi mai buri bangaren da za ku yi kare ba, basara ke shi kawai a ce mai mulki ne. Ba fata ke ma bin ayi mabiyayya ne, da na samu na yi tabe ma wanda suke zaune. Ban dubin me akwai koko musikini ne, da ta juya gashi yanzu ni komaridi ne. Wace amsa za ku banda san ba mu ware ba, lallai kam rayuwa tana iya sauyawa. Wani juyin an kaje shi sai kai kokawa, jin daɗi ko rashin sa ba a mantawa. Gina amsa ta ka dawo ko ni sharewa, rayuwa ce wata ran tana iya karewa. Me yasa duniya take da ruɗa mu, yashi ne ko hali muke raba kayan mu. Addini ɗaya haɗa da ma al'adar mu, me yasa yanzu namu baya burge mu. Me kishin wasu madangaro shekayin mu, da ƙiyayya babu gaira ba sababi duba. Ka samu wani fushi yake bai samu ba, ko ya samu kuma shiru yake bai nuna ba. Ka da wani faɗi yake baka barge ba, da ba kai ma ba za ka tsallake zagi ba. Kuma na kan shi yake fa ba bare ne ba, duwa zai so ka inda naka bai maka barka ba. Ga wani ƙarni sai da shi ake iya gane ka, wai in babu ɗanka sai ya kasa biyayyarka. Duk ilimin kawai a kasa baka mutuncinka, inda kuɗinka so ake a ganka gaida ka. Sai kaga tari sai rabe da lambar motarka, in kuwa babu kai sallama ba amsa ba. Yanzu mutunci na kawai kuɗi ya za a yi ne, in ka ji za a yi shawara da kai to samu ne. Kome za a yi ajira ka nima shaida ne, ina muka dosa zamani fa banga da kofa ba. Auren tilas an yi dan kawai a ga an karɓa, kun san wannan ba ina faɗi da hikaya ba. Na ga abota babu ta saka ba zauna ba, na ga aminta dan kuɗi kawai ba hali ba. Mun bar hanya bangaren da zaɓa mu gane ba, sai mun canza mun fahimci ba daidai ne ba.